fasihi waton wanda aka fi sani da Garzali Miko, duba da yadda mawakin yake taka rawar gani tun a shekarar 2021 kuma ake dama da shi a yanzu a shekarar 2022. Shi dai Garzali Miko shahararren mawaki ne wanda shahara wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, duba da yadda mawakin yake taka rawar gani yake fafatawa tun a shekarar 2021. Na tabbatar da cewa masoya Garzali Miko suna jin daɗin fitattun ayyukanmu da muke kawo musu dangane da Garzali Miko, ko kuma na ce sababbin ayyukanmu da muke kawo musu a kodayaushe. Da Allah ɗan uwa, idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Arewa City, muna subscribe sa'annan kuma ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa kuma ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu za a dinga sanar da ku. Mun gode. Kamar dai yadda kuka sani, Garzali ɗan baiwa shahararren mawaki ne wanda shahara, ko kuma ce fitaccen mawaki ne wanda shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, ko mawaki ne wanda jama'a yana kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, ko mawaki ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana ba mu waƙoƙi na soyayya, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na aure, kuma shahararren mawaƙi ne a masana'antar Kano, kuma mawaƙi ne a arewacin Najeriya. Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Da Allah ɗan uwa, kar ka manta da kai mana share wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Haka yana tabbatar mana cewa kuna bibiyar fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma kuna jin daɗin su. Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kuma mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi na soyayya. Garzali Miko dai ya fara waƙoƙinsa tun da daɗewa, kuma ya ɗauka suna ne tun a shekarar 2019, kuma har yanzu ana buga lokaci da shi, kuma ya ƙara yin suna ne tun a shekarar 2021. Kasance tare da wannan channel mai albarka wato suna Arewa City, ganin ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Da Allah ɗan uwa, kada ka manta da kai mana share wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Haka yana tabbatar mana cewa kuna bibiyar fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma kuna jin daɗin su. Mun gode, sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na gaba. Garzali fasihi waton wanda aka fi sani da Garzali Miko, duba da yadda mawakin yake taka rawar gani tun a shekarar 2021 kuma ake dama da shi a yanzu a shekarar 2022. Shi dai Garzali Miko shahararren mawaki ne wanda shahara wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, duba da yadda mawakin yake taka rawar gani yake fafatawa tun a shekarar 2021. Na tabbatar da cewa masoya Garzali Miko suna jin daɗin fitattun ayyukanmu da muke kawo musu dangane da Garzali Miko, ko kuma na ce sababbin ayyukanmu da muke kawo musu a kodayaushe. Da Allah ɗan uwa, idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Arewa City, muna subscribe sa'annan kuma ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa kuma ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu za a dinga sanar da ku. Mun gode. Kamar dai yadda kuka sani, Garzali ɗan baiwa shahararren mawaki ne wanda shahara, ko kuma ce fitaccen mawaki ne wanda shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, ko mawaki ne wanda jama'a yana kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, ko mawaki ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana ba mu waƙoƙi na soyayya, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na aure, kuma shahararren mawaƙi ne a masana'antar Kano, kuma mawaƙi ne a arewacin Najeriya. Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Da Allah ɗan uwa, kar ka manta da kai mana share wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Haka yana tabbatar mana cewa kuna bibiyar fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma kuna jin daɗin su. Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi